dakile yunkurin masu kokarin haifar da cikas ga nasarar zaben kananan hukumomi. Wanda a cewar jami'in hulɗa da jama'a na wannan kungiya Comrade Bashir Mahmud Madara, wannan nasara ta biyo bayan kai kawon da suka yi wajen wayar da kan matasa sanin yanci kai da makomar rayuwarsu. Matasa bisa goyon baya da suka bayar na ganin an yi wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da ya wuce lafiya ba tare da an taka ko ɗan sako ba. Hakika wannan yana ƙara tabbatarwa da duniya irin wayewar matasan jihar Kano da tunaninsu da kuma naki da wasu daga cikin 'yan siyasa suke ta ƙoƙarin an gizo mai kan turuwa da tura su cewa lallai sai su yi wani abu da jama'ar Najeriya da kuma ragowar faɗin duniya za su yi Allah wadai da mu. To alhamdulillah saminoni da mukaloli da wannan kungiya ta matasan Kano ta zauna ta ta tarurruka da koordinatocin mu na ƙananan hukumomi 44 da mazabun mu 884 ya nuna lalle an haifar da ɗani ido. Za mu ci gaba da yin wannan tarurruka na wayarwa da al'umma musamman matasa kai ba wai sai wani abu ya taso ba, lalle mu kasance cikin masu son zaman lafiya da son ci gaban jihar mu. Comrade Bashir Mahmud Madara kenan jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar matasan Kano Advocacy. Suma dai mutan garin Malam da alama sun ji daɗin yadda